Yau, na tuno ban tuno ba. Wani Allah tambaya nake zuwa na yi haka. Wai ta Saudiyya nan da ake hawa jirgin sama ake sama raja. Wai ta Saudiyya nan a sama take ne. You can be prosecuted for that. Kai ma banda kai banza ne ba gani ana hawan jirgi a can wata duniyar sama. Yau ba ka san me ne? Ina so da wayan tambaye ka. Kana ita wannan maliyan da ake cewa Rafin maliya ko? wai to ita ma a tsakiyar saman take koko ban yi wasa. To ai ba gara ya idan rafin ne ta tuka ta yi ma sai ga ruwa ya fara zubowa sai ga an fara ruwan sama ya sama take wa ka san me za ka yi ka samu da tsani yau leko da ruwa ne faran kwanan yana yi